Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka mu da saki saduwa da ku a wannan tashar tamu mai albarka. Sai ka dubi yadda al'ummar mu take rayuwa. Sai matsala ya taso, sai a ce to akwai mai fashin baki da za a gayyata a gidan radio ko TV zai zo yi fashin baki. In kana sauraron bayanin kasar sai kaga inda mai fashin bakin yayi daban inda kasar ta yi daban. Shi ma mai fashin bakin yana so a mai fashin baki. Ai kasar, ka kalli kasar, ka kalli future na kasar. Duk wanda zai kalli kasar mu da hangen nesa ya kalli abin da zai je ya dawo. Kasar akwai abin tsoro. Ita fa kasar mu, matsalar kasar shine hanyar cin abincin kasar. Matsalar kasar shine hanyar samun kuɗi a kasan. Ka gani? Lalacewan ilimi shine hanyar samun kuɗin masu makarantun private. Idan makarantun gwamnati sun gyaru, waɗannan mutane ba su da abinci. Waɗannan mutane masu private kuma, wallahi ƙarfin da suke da shi ba commissioner ba ko minister ne bai isa shi gaban su ba. Wannan matsalar ilimin shine hanyar samun abincin su. Duk ran da ilimi ya gyaru sun samu matsala. Idan aka shiga matsalan fetur, shine hanyar samun kuɗin masu harkan fetur. Yau idan aka samu scas na fetur a ƙasar nan, mutum ɗaya zai samu kuɗi a sati biyu. Kuɗin da in a gidan mai ne a je a latsa a sai da mai ɗin, Allah sai ya shekara bai samu kuɗin da zai samu a sati biyun nan ba. Saboda haka matsalar mai ɗin shine kasuwarsa. Matsalar wuta shine hanyar cin abincinsu. Matsalar tsaron shine hanyar samun kuɗin masu tsaron. Wannan ita ce gaskiya. Waɗannan masu harkan fetur kuma, wallahi ba ministan fetur ba ko shugaban ƙasa ya sha gabansu sai ya yi da gaske. Saboda haka matsalar mu ita ce hanyar samun kuɗin mu. Saboda haka matsalar ba za ta ƙare ba, domin ana samun kuɗi a jikinta. Yanzu ka san kuɗin da ake samu a corona? Haka ne. Ba gaskiya ba ne? Ta gaske ne? Waɗansu sanadiyar hanyar arzikinsu harkan corona. Wannan shi ne. So ashe in ka kalli wannan ita ce rayuwar ƙasarmu, to ka faɗi yaushe ƙasar za ta gyaru. Mu da ake so mu haɗa kuɗi, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu gyara ƙasar, sai ta zama matsalar ƙasar nan ne hanyar samun abincinmu. Za a gama? Waye ne? Haka ne? Saboda haka dole sai mun ji tsoron Allah, sai mun dubi ƴaƴanmu da jikokinmu, sai mun dubi addininmu. Idan ka ce abincin da za ka ci yau shi ne makoma, za a ritsa da ƴaƴanka da jikokinka gobe ko jibi. Saboda haka mu ne matsalar ƙasarmu. Kuma kar ka ɗauka akwai wadda wai ya fita. Mu ne matsalar ƙasarmu. Saboda haka kowa ya gyara ya gyara. Jami'an tsaro su ji tsoron Allah. Masu harkar ilimi su ji tsoron Allah. Harkar wuta, harkar ofis, harkar kasuwa. Yanzu fa masu masara suna nan a jibgi da masara suna jira ta fara yankewa. Wani ya sayo ta 777, 888 jira yake yi. Abun a shiga matsalar masaran ya fara sai da ita 1017. Saboda haka yankewar masara a ƙasansa shi ne hanyar arzikinsa. Saboda haka matsalar ƙasan ita ce hanyar cin abincin ƙasan. To waye zai bar hanyarsa ta toshe? Haka ne. To kai inda za ka gane matsalar da gangance, yau za ka samu malami yana koyarwa a makarantar gwamnati. Sai ka samu bai wuce sau uku yake zuwa a wata ba, ana bashi albashin naira 50,000.
idan yazo makaranta na dauke shi zan bashi 15,000 ne a wata amma bai isa yazo sau 6 ba dole yazo sau 7 kuma ya yadda zai zo nan ana bashi 15,000 dole kiyaye kaida yau fa ba a isa aje ayi quiz a cikin gari na makarantun secondary ba makarantun gwamnati taje ta shiga bata isa ba kuma fa malaman gwamnatin su suke karantar da private din aljanu ne su suke karantar da na private din me yasa wayannan makarantun private suke zuwa su ci jarrabawa bayan waɗannan malaman su sune malaman makarantun gwamnatin to saboda na gwamnatin ta kankan ake mishi alalata shi saboda wannan ta cika suwa kuma abin kunya na gwamnatin ana bashi albashin 50,000 ko 60,000 nan kuma zai zo ana bashi 15,000 ko 20,000 amma aikin da yake ninnika a na 20,000 din yayi ukun wanda yake yi a na gwamnatin shi yana cikin masu kashe kasa ko baya ciki duk yaranka da kaji du muke kai yaran mu private schools je su yi karatu su yi karatun nan malaman gwamnatin su ne malaman su a private din su ne malaman gwamnatin su ne malaman su a private din in yaje private din yanzu za su koya mai turanci kuma a 20,000 na gwamnatin kuma ba za su koya mishi ba mu ne matsalar mu haka abin yake a constituency na malamai haka abin yake a constituency na kowa saboda ka matsalar mu ce ka daina nuna wani kana shawai matsalar wani ne matsalar mu ce